Siapa burung kiri dia Lela lau talaga na no di jamu la kaya amina ya rabbi silami go ere wambara go ere sira go hula no go kunyinde ngo kata su taro ka ko kama mosre yugo ya kare su mosre daga na jamu keji Allah barike ro len kire amina ya rabbi barike ho kiniya amina ya rabbi Allah barike ri Allah barike ho kiniya amina ya rabbi babari jama Allah gana barike ri ho go de bane go de Allah gana barike ri ibe gara ta hakka utuna ari tar na barike ra ibe gara sumo utuna li sabidillah Allah barike ra anggaran tanun tinga kana labiranga awa Allah barike ra su ila la gana ne ni se amina ya rabbi daron ta ko kama soyo kama ndin delegation ya garu ne kama ire ndin ngo fatisu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh voilà qui a des Foulemata Jawara hake président de fondation voilà merci beaucoup ti waso ne karasun na warne hakka su tangaran kinya ya ga golle Allah garo da ga dema Allah gana khira kino da garno timmandi arna barke da hinya gonde arno kawma mai Allah to da ga kudu ci qur'ana hurmanga amin amina ya rabbi amin amina ya rabbi amin